danna subscribe alamar ƙararrawa domin sanin sakonninmu idan mun dora. Jaruma Rahama Sadau ta wallafa cewa ita ba budurwa ba ce. A wata tattaunawa da ta yi da magoya bayanta, ga yadda hirar ta wakana da kuma abin da ya faru. Jarumar ta wallafa abin da ya faru, inda take cewa akwai wata rana da ta biyo hanya ita kadai da daddare. A nan ne wasu ɓata gari suka tare mata hanya, inda suka fito da ita daga cikin motarta, kana suka yi mata abin da bai dace ba. Daga nan jarumar ta ce bata san inda kanta yake ba, sai dai bayan ta bude ido ta ga cewa tabbas ta rasa wani babban abu, kima da mutuncinta ya tabu. Me za ku iya cewa a dangane da wannan? Muna jiran sakonninku a akwatin comment da ke ƙasa. Mun gode.